أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألوم الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام واتو ياو شنران 20 ترى غواتن ترى شكرا دبو بيودا 20 هتو ميلادية أما إنجيما لمن تاريخي okay. زامو چكبدا تفسير القرآن بالقرآن a wannan tasha ta masu suka media yau muna sumuni na 37 kuma muna cikin suratul baqara sura ta 2 zamu tashi daga kan farkon aya ta 272 zuwa ta ƙarshen ta 281 bi iznillahi ta'ala laisa alaika hudehum ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون الله mai girma da daukaka yake gaya wa annabi Muhammad cewa laisa alaika hudahum wato Allah bai dora maka shiryar da su cewa wajibi ne sai ka shiryar da kowa ba iyakarka yin wa'azi kawai in alaika illa albalagh ba abinda ke kanka sai isarwa in ka isar da sako ka gaya masu to ka riga ka fita amma zancen shiryar da su wannan kuma yana hannun Allah to in ka diba wata aya kuma sai ta ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim kai annabi kana shiryarwa ne zuwa ga titi mustaqimin miƙaƙe can kuma sai aka ce laisa alayka hudahum wato shiriya su ba a hannunka take ba to nan kuma da aka ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim kai mai shiryarwa ne zuwa ga titi miƙaƙe ba wai waccan aya ta shafe wannan ba a'a aya da ta fassara su duka cha ta innaka la tahdi man ahbabta baka iya shiryar da wanda kake so kenan shi annabi zai yi shiryarwa shine ya bayyanar da shiriyar ya ga yawa mutane ga abun da yake daidai ga abun da yake kuskure in kai kaza ka kyauta in kai kaza baka kyauta ba in kai kaza kai abun da Allah ke so in kai kaza kuma kai abun da Allah baya so to amma dauko shiriyar a cusawa mutum a zuciyar shi ya ji ya yadda to wannan kuma ba hannun annabi Muhammad yake ba yana hannun Allah shi ne ma'ana ayi walakin Allah kaji Allah yace shi Allah ya hadi mai ya sha'u yana shiryar da wanda yaso shine walakin Allah sai dai shi Allah ya hadi mai ya sha'u yana shiryar da wanda yaso yace wa ma tunfiqu min khairin duk abinda kuka ciyar na alkhairi fali anfusikum wannan sakamakon yana wurin ku ne wato sakamakon ku za a yi wa ma wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah ku mutanen kirki ba kwa ciyarwa dan kowa sai dan neman yarda Allah wannan khabar bi ma'anar insha kama ana nufin wato la tunfiqu illa ibtigha'a wajhillah kakku ciyar kawai sai dan neman yarda Allah sai aka kawo shi a ma'an a matsayin khabar shine wa ma tunfiquna wato duk abinda kuke ciyarwa ku mutanen kirki kuna yi ne ba dan kowa ba illa ibtigha'a wajhillah sai dan neman yarda Allah yace wa ma tunfiqu min khairin duk abinda kuke ciyarwa na alkhairi yuwaffa ilaykum za a cika maku ladarsa wa antum la tuzlamuna ba za a zalunce ku ba yace yaya lil bugara illazina usiru bi sabilillahi la yaltadiuna darban fil ardi yasibuhum lizahilu aghniya min at-tafub ta'rifuhum bi simaihim la yas'aluna an-nasa ilhaba وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ kamar wani mai tambaya yazo yayin tambaya yace to zancen ciyar wannan da aka fara gashi can tun kaulun ma'ruf ake ta magana sannan aka gangaro haƙi zuwa cikin ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum hai nan cikin laisa alayka hudahum shi ma ga ya ana magana to shin ciyar wannan suwa ne ne za a ciyar sai aka ce lil fuqara allazina uhsiru fi sabilillah wato ciyarwa za ku yi ne ga waɗanda aka tsare su fi sabilillah cikin yada hanyar Allah akwai waɗanda Allah ya sa masa shauki
da son ciyar da addinin gaba su rayuwarsu nan ta karkata ba abun da suke so sai su ga addini ya ci gaba su saboda wannan hidima da suke yi mata addini la yastati'una darban fil ardi ba su iya yin harkar kasuwanci ta fatauci a ce yau ba su gari kaza jibi ba su kasa kaza gata ba su kasa kaza shine ad-darbu fil ardi wato tafiya ta fatauci kasuwancin da ba wuri daya aka tsaya ba wanda yau baka wuri kaza gobe baka wuri kaza shine ma'anar la yastati'una darban fil ardi amma saboda kame wasu ya hasibuhumul jahilu aghniya amina ta'affufi wato waɗanda ba su san su ba jahilan su kenan waɗanda ba su da masaniya game da sirrin rayuwar su sai su tsammanin aghniya a mawadata ne mina ta'affufi saboda kame wasu gaskiya ne suna da kamannu ma da zaka gane su ta'rifuhum bisimahum zaka gane su ne da kamannun su ya kamannun suke sai Allah ya ce la yasaluna nasa ilhafan wato ba sa tambaya al'umma su yi musu naci cewa sai kun ban kaza in aka ce ilhaf daidai yake da ilhahan da a ce ilhahan da a ce ilhafan duk ɗaya ne a lugha wato tilasta mutum amma a nan a qur'ani ana nufin la yasaluna nasa mutlaqan kawai ba su tambaya al'umma kwata-kwata kenan yana daga cikin mutunci da kare mutunci na wato harka addini ya zama baka tambaya al'umma baka dora masa nauyi saboda wannan ita ce suffan masu karantarwa Allah ya nada masa wannan suffai idan baka da wannan suffai to kana da akasi gaskiya ne shine allazina usiru fi sabilillah an tsare su ne cikin yada hanyar Allah aikin su kenan su hidima addini wannan abun ke faranta masa rai hamma saboda haka la yastati'una darban fil ardi ba su iya wato harkar kasuwanci na yawo gari gari ya hasibuhumul jahil wadanda ma basu san su ba suka jahilce su sai su yi tsammanin aghniya a mawadata ne me dalili mina ta'affufi saboda kame wasu kenan ya za a azaci kai mawadaci ne saboda ka kame baka tambaya amma in dama kana tambaya duk wanda ka gani wallahi ni ma hakan tashi dan Allah taimaka min da kaza ai ya za a gane kenan ana an ce jahilai za su yi tsammani wadanda basu san su ba anan za su yi tsammanin mawadata ne mina ta'affufi saboda kame wasu to duka in baka gane ba da aka ce ta'affufi kamewa sai aka yi ta gwari gwari shine ta'rifuhum bisimahum zaka gane su da kamannin su me kamannin su sai aka ce la yasaluna nasa ilhafan kwata kwata ba su tambayan mutane su gaskiya ne ba su roko Allah cewa ma tunfiqu min khairin duk abin da kuka ciyar na alkhairi fa inna allaha bihi alim lalle Allah masani ne dangane da shi sai ya ce yaya allazina yunfiquna amwalahum billayli wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alayhim wala hum yahzanun kenan kaga waccan aya abinda ta fassara cewa kullun ayan nan da ake kafa hujja da ita ta roƙowa amma sa'ila fala tanhar da ka kalli si ga aya kullun ina nuna muku ba yaban mutumin akai ba don cewa akai wanda ya tambaya kakkai mai tsawa kenan abu ne yazo da shi na akasi ina fata an gane sai Allah mai girma daukaka ya ce su mu'mine na ƙwarai allazina yunfiquna amwalahum sune waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu billayli wan nahari dare da rana kenan suna ciyarwa a kowane lokaci sirran wa alaniyatan kuma suna yi a bayyane suna yi a boye waɗanda ya dace a taimake su a sirri a taimake su a sirri waɗanda kuma ya dace a bayyana wajen taimaka musu a bayyana musu domin akwai dalilin da zai sa a bayyana akwai kuma wani dalilin da zai sa a boye to yi wanda ake so a taimaka wato kila dama ya taba samun wani hali sai kuma yazo ya samu jarabawa to ba zai so gaban jama'a a nuna bai da shi ba sai a bi ta karkashin kasa a taimake shi kila tuntuɗa shi ma za a yi ƙara miƙewa gaskiya ne ina fata an gane kuma ta yi wata amana ne aka baka aka ce to gashi na al'umma ne ka raba musu to in zamanin yanzu ne ma inda dama ko bidiyo ka sa babu laifi ka aje ai maka sharri gaskiya ne ina fata an gane to Allah mai girma da kaka yace falahum ajruhum inda rabbihim du waɗanda suke irin wannan ayyuka suna da ladan su a wurin ubangijin su shine falahum jumla baddin gidan shidda kenan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun sai sirran wa alaniyatan wannan shine nabi falahum ajrun inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun sai falahum jannatul ma'awa sai falahum azabun muhin sai falahum azabu jahannam sai falahum ajrun ghairu mamnun kama yakazibuka to Allah mai girma daukaka yace
falahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin ubangijin su wadanda suke irin wannan aiki. Wala khawfun alaihim, babu tsoro akan su, wala hum yazanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Sai ya ce alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min al-mas. Zalika bi'annahum qalu innama al-bay'u mislu ar-riba. Aji gidan bakwai. Wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salaf. وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Allah mai girma da daukaka yace allazina yakuluna riba, daga nan sunan riba ya fara gidan bakwai, allazina yakuluna riba zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu ar-riba wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba yamhaqu Allahu ar-riba wa zaru ma baqiya min ar-riba ya ayyuhal ladzina amanu la taakulu ar-riba wa akhadhuhum ar-riba. Shine gidan bakwai din Allah mai girma daukaka ce allazina yakuluna ar-riba, kaga wadanda suke cin riba, menene riba? Wato daga karuwa, idan ka samu hanyar da duke ka za ta rika karuwa ta hanyar haram, karuwa ba bisa ka'ida ba, duk yana daga cikin riba. Don kalmar riba din tana nufin abu ya rika karuwa. Gaskiya ne, kamar da aka ce wataral arda hamidatan fa idza anzalna alaiha alma ahtazzat, sai aka ce warabat. Idan aka yi ruwa kasa tsiro ya kumburo, to warabat, sai kaga ita ma kasai warabat ta kumbura. Kina abunda zai rika kumbura dukiyarka amma ba bisa ka'ida ba. Ina fata an gane. Wa minayatihi annaka taral arda khashi'a fa idza anzalna alaiha alma ahtazzat warabat. Shine wa minayatihi annaka taral arda khashi'a fa idza anzalna alaiha alma, idan ruwa ya safka akan kasa ihtazzat, sai ta girgiza, warabat sai ta kumbura. Kenan abunda zai kumbura maka dukiya amma ta mummuna hanya, ba ta hanya halak ba, shi ake kira riba. To shine Allah ce allazina yakuluna riba, lalle waɗanda suke cin riba. Amma wannan cewa suke cin riba laysat ala babiha, ba wai akan babin ci din ne ba. Akwai wanda zai cin riba ya zama ribar da ya samu ba ci yayi ba, kila gidaye, kila sutura ya dunka. Ina fata an gane. Kenan wannan kalmar da aka ce allazina yakuluna riba, waɗanda suke cin riba, wannan an ambace shi bisa galibin abin da dan adam ke yi. Amma ko mota ka saya, ana nufin kawai waɗanda suke yin mu'amala da riba, shine ma'anar yakuluna a wurin. Ko mi kai da riba, indai kai mu'amala da ita, to ka shiga cikin ayi. Shine allazina yakuluna riba, lalle waɗanda suke cin riba in suka tashi ranar kiyama la yaqumuna, ba za su iya miƙewa ba, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Wato tashin da za su tashi kamar wanda yake yin tangadi, shedan ya mangaje shi yazo yana yin tangadi. A takhabbuth shine tangadi, saboda shafar shedan, kamar yadda mai farfadi yake yi, za ga ya tashi, bayan shedan bayan ya buge shi ya fadi, za ga ya tashi yana magagi. Ko kuma wanda yake da shan bangare guda, za ga yana tafiya akai-kaice, shine ranar tashi alkiyama duk wanda yake cin riba to zai tashi ne da wannan mummunan halin. To sai su kafirai su ma suka mai da raddi, zalika bi annam, sai suka ce qalu, sai suka ce innamal bay'u mislu riba, ai shi ma saye da sayarwa kamar riba yake, me bambanci cin riba da na bada? Ai kudi ne aka kara ma, to kai ma ka saye kaya, kina ka saye shi 10,000, kazo ka saida 11,000, to 10,000 ka sayo shi da ka saida 11,000, ni ma can na bada bashin 10,000, an kara man 1,000. Suka ce to me bambanci? Suka ce innamal bay'u mislu riba, saye da sayarwa ma ai irin riba ne, saboda haka suka ce mu ba mu ga wani bambanci ba, ba mu ga kuma wani aibu ba. Sai Allah ya ce musu to abatta abinda kuka fadin haka ne, wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah ya halatta ita saye da sayarwa, amma ita riba an hana ta. Kamar ka ce ha to rago ai nama ne jikin shi, shi ma alade nama ne, me bambanci? Dan me za a hana cin alade kuma a yadda a ci rago? Sai Allah ya ce maka a'a,
shi wannan hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahamul khinziri duk da nama ne Allah ma ya kira shi da sunan naman wa lahamul khinziri yana naman aka haramta shi ai akwai halak akwai haram gaskiya ne da mazinaci da wanda yayi aure suna irin abu iri daya bai da bambanci wannan yayi haram wannan yayi halak gaskiya ne na fata an gane saboda haka kenan da suka yi muwafa suka hada abun suka ce to ai innamal bai'u mislu riba suka ce ai da riba da kasuwanci duk dai ne tunda kowanne dukiya ce ke karuwa sai Allah ya ce to ita ribai haram ce shi kuma kasuwanci halak ne saboda haka in ku kuka yi kanku kuma yi miji labari shine wa halallahu albay'a Allah ya halatta saye da sayarwa amma wa haramar riba ya haramta riba to da aka yi wa'azin nan na riba cewa haram ne ana nan sai mutum wa'azi ya zo mashi faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi wanda wa'azi ya zo mashi daga wurin ubangijinsa fantaha sai ya hanu to falahu ma salafa wato duk abun da ya taba ci na riba a baya to ya koma halak a wurin shi tunda ya tuba misali mutum ne mace riba riba abubuwan da suke shigowa cikin riba suna da yawa zamu iya buga misali kadan duk da tana da fadi sosai misali mutum ne ya bada rance da sunan rance ba wai badawa ya yi kasuwanci ba a'a ya bada rance ne na naira 100,000 sai ce to in za a maido mashi za a ɗebi wata guda amma za a maido mai 110,000 idan kuma wata biyu ne 120,000 zaka kawo in wata biyar zaka yi zaka kawo man 150,000 wannan yana daga cikin nau'i na riba gaskiya ne to anan sai mutun ya tara kuɗi kila ya tara kuɗi sama da biliyan 10 da riba kawai sai wa'azi ya zo mashi ya ji cewa wannan abu haram ne babu kyau fanta sai ya hanu to ba magana sai ya dauko wannan dukiya gaba ɗaya wai ya maida mu waɗanda ya taba mu'amala da su ba a'a falahu ma salafa wannan duk abun da ya wuce baya an yafe mashi wannan dukiya ta zama tashi gaskiya ne wa amruhu ila Allah al'amarin shi yana wurin Allah shi Allah ya yafe mashi amma daga nan kuma bayan ya tuban wa mana ada sai ya sake dawowa yana barin cin riban shi a fahimta shi sai ga kamar dukiyar shi na baya ce kai ubanwa sai dawo Allah ce to fa ulaika ashabun nar waɗannan ƴan wuta ne duk wanda suka yi haka kun fiha khalidun in sun shiga kuma har abada shi kare mu sai ce yamhaqullahu ar-riba wa yurbi sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafirin nasim yamhaqullahu ar-riba Allah yana ɗebe albarka a cikin dukiyar da take da riba dama shine bambancin ar-riba da ar-ribhu shi ar-ribhu shine na halak ar-ribhu riba kenan shine ai bahaushe yake cewa riba ya zo sau daya a cikin alqur'ani ulaiikal ladzina ashtaraw ad-dalalata bil huda sai aka ce fa ma rabihat tijaratum ar-ribhu din ne nan fa ma rabihat wato kasuwancin su bata yi riba ba to shi wannan ar-riba wannan ar-ribhu na haramun shine ar-riba to yamhaqullahu ar-riba Allah yana ɗebe albarka a cikin dukiyar da take da riba saboda haka idan mutum ya tara ta bala'o'i za su yi ta yi mashi kabbara subhanallah amma wayar bi sadaqat Allah yana sanya albarka cikin dukiyar da ake yin sadakoki wallahu la yuhibbu kulla kaffarin asim lalle Allah baya son duk wani mutum mai yawan kafirci wanda yake daukar zulubi sai ya ce yaya innal ladhina amanu wa amilu salihati وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ الله mai girma da daukaka yace ya innal ladhina amanu wa amilu salihati kaji gidan goma wanda suka ce innal ladhina amanu wa amilu salihati lalle wadanda suka yi imani suka yi ayyuka na kwarai wa aqamu ssalata kuma suka tsaida sallah wa atawu zakata kuma suka bada zakka lahum ajruhum inda rabbihim suna da ladar su a wurin ubangijin su wala khaufun alaihim babu tsoro akan su wala hum yahzanuna kuma ba za su yi bakin ciki ba sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin
kaji magana ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha gidan bakwai kenan a jona shi da ittaqullaha shine ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wazaru ma baqiya minar riba sai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi sai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila sai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma asadiqin da kuri sai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida nan ma kurin ne sai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi sai ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin jumla bahum gidan bakwai kenan su sun kare wal tanzur nafsum ita ya ayyuhal ladzina amanu ita ce ta kare tubu ila Allah taubatan nasuha shine Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani ittaqullaha ku ji tsoron Allah wazaru hudu kenan ku bar ma baki shine wazaru ma bakiya wazaru zahiral ismi wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i wazarul bai'a shine wazaru ma bakiya minar riba ku bar abin da ya saurata na riba in kuntum mu'minina in dai ku mu'minine to me yake nufi da wannan aya wato mutun ne aikin shi ba da riba din to ya babba da kudade suna can hannun wadanda za su kawo mai misali in 100,000 yake bada in miliyan guda ne to kila ya ba mutun 100 kaman miliyan 100 ya ba wancan miliyan guda ya ba wancan miliyan guda ya ba wancan miliyan guda da niyyar duk in sun tashi za su dawo mai da miliyan 1,100 misali ya ba kaman mutun da suka kai 100 miliyan nawa kenan miliyan 100 miliyan 100 kenan kenan idan aka tashi duk za a maido mai miliyan 1,100 to sai ya ji wannan wa'azin to sai aka ce wazaru ma baqiya minar riba ku bar abin da ya saurata na riba din nan kenan sai ya ce duk wanda ya tashi biya ya kawo mai miliyan 1 to banda kan banda wancan na kan wanda ya dora wannan 100,000 shine wazaru ku bar ma baqiya minar riba abinda ya saurata na riba in kuntum mu'minina in dai ku masu imani ne ina fata an gane ta yaya fa in lam taf'alu fa zanu bi harbin min Allah wa rasuli wa yamdudum falakum ruusu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun Allah mai girma da daukaka yace ya ayyuhal ladzina fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fa in lam taf'alu fa zanu bi harbin min Allah shine fa in lam taf'alu wato idan ba ku aikata wannan wa'azin ba ku yi aiki da shi ba kuka ci gaba da cin riba shine ma'ana abun shine fa in lam taf'alu in ba ku aikata wannan wato da aka ce wazaru ma baqiya minar riba to idan ba ku yi wannan aikin na barin abin da ya saurata na riba ba to fa zanu bi harbin min Allah ana maku shela akwai wani yaki da za ku gwabza tsakanin ku da Allah da kuma annabi shine fa zanu ana maku ye kuwa bi harbin min Allah wa rasulihi akwai yaki tsakanin ku da Allah da kuma annabi Muhammad saboda haka sai mu ga yadda za ku gwabza wannan yakin ku ku samu nasara shi dai Allah shi ya aika annabi Muhammad da waɗannan ayoyi na hanar riba shi kuma annabi ya isar da sako to da kuka kiya din to ana ga ya muku yaki ne tsakanin ku da Allah wato ita aya ta zo ne ta baka tsoro ka hanu da yin abun saboda ka tuna yaki a ce zaka yi shi ne kai da Allah da annabi Muhammad kisa irin wannan karatun guda ɗaya ne yazo cikin Qur'ani ce fazanu bi harbin min Allah wa rasuli sai dai a cikin hadisi a cikin hadisi akwai a cikin sananan nasa'i wani hadisi wanda duk abun da kaga ana yi na wato yan hakika din nan wannan yace shine Allah wancan ma yace Allah ne daga sahihul bukhari ne tushen magana tana nan to tushen magana ta wannan hakika din tana nan cikin sahihul bukhari ka je ka diba al mujalladur rabi hadisi na 6502 inda aka ce ana abi huraira ta qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna allaha qala man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi shay'an ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi sai yace wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha bari ka ji yadda magana take abinda suka ce
kaga mun ce an so shi daga Abu Hurairah ko da yace wa ma yazalu abdi wato bawa na aka ce Allah ya ce shi wannan hadisin inda yake da mahadari wato ba wai ana cewa annabi ne yake bada labari a cewa ake kala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna allaha qala wai annabi ya ce Allah ya ce to in ko annabi ya ce Allah ya ce dole a ga maganar nan cikin qur'ani na fata an gane haka yake kaga ya zama hadisul qudusi da suke magana cewa wai wa ma yazalu abdi bawa na ba zai gushe ba ya taqarrabu ilayya bin nawafil inda yana kusanta ta da nafiloli yana ibadoji to in ya ci gaba da yin haka hatta uhibbahu in yana yin haka Allah zai so shi shine ba zai gushe yana haka ba face sai Allah ya so shi fa iza ahabbtahu in ko Allah ya so shi shine fa iza ahabbtahu in Allah ya so shi fa iza ahabbtahu in Allah ya so shi yace to kuntu sam'ahu allazi kaga zai zama fa iza ahabbtahu in na so shi ni Allah kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi sai in zama jin shi shi Allah sai ya zama jin wannan mutumin wa basarahu allazi yubsiru bihi sai Allah ya zama jin shi kuma ya zama ganin shi wa yadahu allati yabdishu biha sai Allah ya zama shine hannun shi wanda yake damka da shi hannun shi ya zama Allah sannan sai ya ce wa rijlahu allati yamshi biha sai Allah ya zama kafawun shi to ga ya mana me ya rage shikenan ya zama Allah gashi wa cikin sahih al-bukhari cewa wai in mutun ya dage da nafiloli yana ibada sai Allah ya zama jin shi ya zama ganin shi ya zama hannun shi ya zama kafawun shi mine ne hakika dama shike haka take hakika ba cewa suke kowa Allah bane wannan ma ya ce shi ma Allah ne wannan ma ya ce shi ma Allah ne sai suka to shi sahih al-bukhari abinda yace duk wanda ya dage da yin ibada to Allah zai narke zama shi saboda haka duk baramar da ka sani wallahi tana cikin waɗannan littattafan saboda haka sai dai wanda ya rena wani yanzu kaga da yake su bangaren sufaye su suka fi wadin abun to yanzu kaga bangaren abun nan wahabiyawa su kuma caccaka su suke yi akan magane alhari kuma ga ta cikin sahih al-bukhari saboda haka mata ya maku rika bincike duk irin wannan abun idan ku ga wani bangare za su rena maku waya ku hiddo ku ci abun nan duka namu ne mu duka ga yana wa cikin wannan littafi kan ku rena mana wayo mana tare muke da dai ku ba ku bin hadisin nan duka kun koma qur'ani kadai wannan mun san ba mu tare amma wannan abu ga ya cikin littafi za ku ware kuma ku ware mu iri daya ne to yanzu in ka dauko qur'ani har ya kare ba wani wuri da Allah ya taba cewa wai zai zama jinka zai zama ganinka zai zama hannunka zai zama kafarka maganar ba ta kama da musulunci ba maganar in kana yin ta zaka ji kamar kristanci saboda ba daga littafin Allah bane na fata an gane dan duk wata barambara ma mara kan gado to da ka fade ta zaka ji ba ta kama da littafin Allah ba to Allah mai girma daukaka ya ce duk wanda ke cin riba fazanu bi harbin minallahi wa rasuli to wa in tubtum idan har kuka tuba daga wannan cin riba to falakum ru'usu amwalikum magana da zuce ta dawo to kan dukiyoyin ku ya zama halak mine ne ru'usu amwalikum wannan asalin kudin da kuka bada din ai dama wannan kuna da asalin dukiya ta miliyan 1 da ka bada wannan 100,000 ita ce kari ko to da shikenan da kaji wannan wa'azi ka tuba to sai ka anso asalin dukiyarka shine ma'anar ru'us anan asalin dukiyoyin ku sai ku kyale wancan na riba na fata an gane shine yace falakum ru'usu amwalikum ya zama la tazlimuna ku ba kwayin zalunci kenan ba za ku anso cikon waccan 100,000 ba wala tuzlamuna kuma kuma ba za a zalunce ku ba a ce har asalin kudin yanzu haram ne ku anso su kana da haƙi wance yana da haƙi wancan da kake so ka cuta ka an san mai wannan 100,000 sai aka ce ba mai abun shi kai ma miliyan 1 ka dai ansa ya mai doma abun ka yanzu tunda miliyan 1 nan da ka bashi yanzu an hasa ansa wannan riba da za a anshi 100,000 yanzu ba kasuwanci ne tsakanin ku ba yanzu abu ya zama bashi kenan haka ne wannan kudi yanzu mine ne bashi ya koma bashi to tunda ya zama bashi wa in kana وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ وَأَنْ تَصَدَّقُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ to daga nan kaga maganar lokaci ma da aka diba cewa to yanzu sai lokaci kaza kila ka bashi wannan kudin zai juya su wata daya ko wata biyu ya kawo ma wannan da kari to tunda ka ji haramu ne ka ma hasa abun yanzu ina zaka
gidan shi gidan shi zaka ji wannan magana ta tashi dau kuma miliyan daya na kawai wannan to me zaka tsaya jira shikenan tunda dama ba wannan karin bareku to daga nan sai zancan bashi to yanzu yaushe zaka bada to yanzu ai na riga na kashe tunda dama mun yi da kai cewa sai an yi kasuwanci to ya koma bashi sai kuma azan na ai tsari kuma na bashi a rubuta a tsara ai komai to wa in kana zuwa usratin idan kuma bai da kudi fa wato matalauci ne shine zuwa usra ma abocin kunci to fa naziratun jinkirta mai ta wajaba ga wanda ya bashi ila mai sura har zuwa lokacin da zai samu sauki dan haka sai a jinkirta to shikenan sai kaza ga watan kaza to wannan mutun sai ya zama wannan kudi sun zo sun narke an ta juyi an rasa yadda za a yi sai Allah cewa an tasaddaqu khairul lakum idan kun yi karhin abun da za ku sadakar ku kyale mashi shine mafi alkhairi in kuntum ta'lamuna in kun kasance kuna sani sai ce ya wataqu yawman turja'una bihi ila llahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun yace wataqu yawman ku ji tsoron wani wuni turja'una fihi ila llahi wanda za a maida ku a cikin wannan wunin za a maida ku zuwa ga Allah ranar tashin alkiyama kenan thumma tuwaffa kullu nafsin sai a cikawa kowace rai ma kasabat abunda ta aikata rannan su mutane wahum la yuzlamuna ba za a zalunce su ba mu lura da ayan nan thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat kenan duk wanda ya je lahira bai ganin bakon abu duk abun da ka gani dama kai ka aika wannan abu kai ka yi shi gaskiya ne ba za ka ga wani abu da aka yi maka kari ba duk abun da ka gani shi yasa aka ce tuwaffa kullu nafsin ma kasabat za a cika ma kowace rai abun da ta aikata saboda haka kuma abun da ka aikatan nan in giya ka sha to ba a baka ladan zina in zina kai ba a baka ladan ƙarya zunubi na ƙarya idan shan giya kai ba za a baka zunubi irin na caca ba kenan duk abun da ka san ka aikata shi din dai shi za a yi ma sakamakon shi wannan shine adalci na musulunci idan ka ji an dauke abu ba kai ba an dora maka to an yi ta daga cikin qur'ani da zaka leka sunanun nasa'i wato akwai wani mummunan hukunci subhanallah wanda bai yi kama da addinin musulunci ba wanda ya karya ka'idar wannan aya ta summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat su abinda suka ce yana nan a cikin as-sunanul kubra da zaka je ka leka hadisi na 9361 yace ayyu mamra'atin ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya wai duk matar da ta zo fita ta sa turare kawai da ta hita sai aka ji kanshin wannan turaren ga muharramanta to mazana ce ya ce ta yi zina yana nan wallahi a cikin littafin kuma sahihin hadisi ba wanda ke inkarin wannan hadisi cikin malaman hadisi iyaka dai karanta shi ke ba su yi ba su hadin shi saboda su ma sun san yayi muni wai duk matar da ta zo hita sai ta sa turare da ta yi ta kawai sai mutane suka ji wannan kanshin turaren to ta he ma ta yi wankan jana ba ta yi zina la ilaha illallah ga hadisin ayyu mamra'atin ista'barat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniya la ilaha illallah to shi ko mina ne hukuncin mazinaci bulala Allah cewa ayi mashi bulala to wanda kuma yayi kazahiwa kaga a ka'ida a qur'ani sunanun nasa'i shi kanshi bulala ya kamata ayi mashi dan ya mama ta kazahi don Allah cewa wallazina yarmunal muhsanati summa lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda kamata ya shi wanda yayi wannan magana imamun nasa'i kamata ya ayi mashi bulala 80 saboda ya mama ta kazahi gaskiya ne in ba ayi mashi nan ba ayi mashi lahira to yanzu shikenan sai a ce yanzu wanda yayi zina shi ma hukuncin shi dai da wanda ya sha turare ya sha turare ko alama kuma wai ya kamata ma ai adalci shi kuma namiji in ya hesa turare mata suka ji kanshin fa gaskiya ne to matan kadai aka azamawa kaga son rai ne kamar hadisin nan wanda yayi magana shi yana cikin sahihul bukhari wanda ke cewa duk matar da ita kuma wai mijinta ya neme ta wato bata saurare shi ba to za ta kwana ne cikin tsinuwa Allah
eh mun tabbatar bata kyauta ba ko kadan to amma ya kamata shi ma a kawo hadisi a ce shi ma mijin in mata ta nemi yaki shi ma ya kwana cikin tsinuwai amma saboda san raidan ka gane maza sun hiyawa cikin masu rawaito hadisin saboda tsaba son banza sai suka ce mata ne suka kwana cikin tsinuwa ba su taba ta do maganar namiji ai kai ba namijin za a dungure ka wutarin ka kudindu ne wannan gaskiya ne to ya kamata a balancing ai ko a cikin hadisin ba dan abu ne ba na tsarin Allah ba dole sai sun ta kuskure mu kuma muna binciko kuskuren kaga yanzu wannan mace akai magana kawai in ta shafa turare ta wuce mutane suka ji kamshin to ta yi zina to kuma ita ce za ta wanka to suwa suwa su ta wanka dalilin sun ji kamshin turare saboda haka da jin magana bata wanda bata kama da Allah zai saukar da ita ba zaka ji daban take gaskiya ne kuma ai kaga kenan yanzu shikenan haka kamata akan mata bulala tunda Allah ya ce duk wanda yayi zina ai mashi bulala nawa bulala 100 su kuma a wurin su ma rajamu ake mai in macen aure ce kenan yanzu daga shafa turare nan sai a je ta kenan kware ku da hawan ka za ta to kaga wannan ba tsarin Allah bane kwata-kwata saboda haka duk mai son musulunci tsaftataccen musulunci yazo magana Allah annabi Muhammad bai da wata magana a duniya da ya kawo a matsayin addini sai magana Allah cikin Qur'ani duk wata magana da ka gani wajen Qur'ani annabi Muhammad ba ruwan shi da ita bai san an yi ta ba kuma bai cikin addinin ka na musulunci kwata-kwata annabi Muhammad ya faɗa da bakin sa yace in attabi'u illa ma yuha ilayya yace ban bin komai sai abin da ake mani wahayi to me ake ma annabi Muhammad wahayi kakka gaya man ka in gaya ma mu binciki Qur'ani yace wa uhiya ilayya hazal Qur'ani an yi mani wahayin wannan qur'ani li unzirakum bihi dan in maku gargadi da shi wa man balaga ba ni kadai ba duk wanda zai zo ma nan gaba yayi gargadin nan da alqur'ani saboda haka zaman lafiyar ku da kwanciyar hankalin ku yana cikin qur'ani duk kasar da kaga ana fitina ana yaki ana kai hari wallahi ba da qur'ani suke aiki ba littattafai ne wasu kungiyoyi za su bata da wasu saboda haka su ci gaba da kai majuna hari shi ko qur'ani cewa ya ko mutum ba musulmi bane ka zauna lafiya da shi wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilmi saboda haka nan zamu tsaya mun kawo karshen shiri sai kuma mu gangara kan masu tambayoyi saboda haka a farkon shirin za ku ji kaman an samu bakara sosai to akwai abinda muka dan fuskanta na rishin daura microphone sai daga baya muka fahimta saboda haka bari mu tai kai tsaye wajen masu kiran waya sannan sai mu dawo wajen alarma ya ce yana da tambayoyi assalamu alaikum wa rahmatullah raka da zuwa alhamdulillah to mallam yakuba ya kokari ya damo barka da shigowa ai yanzu ma da kyar ake jin ka network din ku yana yau to kana da tambaya guda uku ta to shikenan to ka gyara tsaya dai zama network din ka ana ji sosai bismillah fara tambaya ta daya muna jin ka fara tambaya mecece ta daya assalamu alaikum warahmatullahi wa alaikum assalam kana ta kare bugu guda kai mai kenan barka da shigowa alhamdulillah barka da shigowa bare na ta kika daga nan Kano tudiru to daga ina Kano ina wa daga Kano Ungogo local government din rubudi to barka da shigowa ya sunanka sunana Kabiru Salisu Kabiru Salisu to barka da shigowa gaskiya mallan naji dadi kwarai da gaske ina son kuma in yi amfani da wannan damar in danyi wani dan sokaci akan yan uwa mabiya Qur'ani zalla to bismillah wato gaskiya mun gode mallam mun ji dadi muna jin dadi kuma sosai kuma ina jan hankalin waɗanda ba su fahimci Qur'anin nan ba gaskiya ne kuma cikin wannan shirman da
abu da rudin nan muke ciki haka gaskiyar muke nema Allah ya kawo mu a ciki har muka gane gaskiya ne wato akwai wata magana malam da kake yi kake cewa akwai wanda ki gane gaskiya a kinta haka wallahi to ina daga ciki sosai wallahi kuwa dan gaskiya ba abin da nake jin shi ma irin injin muryarka kana magana Qur'ani kadai ta yaya za a gane addini a cikin sa Allah sarki Allah sarki wallahi to kuma dan nabu wannan sai ya kora ni ga wannan sai ya kora ni ga wajen wannan to da yake dai alhamdulillah Qur'ani ne gurgudan hali muna ganin girman sa inda Allah ya ce mu gaskiya ne gaskiya ne ka dauko bayanai masu muhimmanci ga network dinka kuma yana tutsu ne gaskiya sai girmama Qur'ani yoyin suna girmama shi ince eh ne in yace a ne to kowane bangare kake ka yadda da abinda za a fassara maka ko ka je gurin malamin ka ya fassara maka wannan abin da aka ce lillahi wa rasuli gaskiya insha Allah za a gane inda gaskiya take gaskiya ne gaskiya ne to mu dai mun gode nan nesa mu albushirin mu nesa tazo kusa gaskiya ne lillahi mun ji dadi gaskiya amin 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 Allah ya sa mu tareya mu duka gaba daya albarkacin Qur'ani wadanda ba su jin zara malam mun gode kwarai na ji dadi wallahi ta gaida yan uwa da abokan arziki barka da shigowa to masha Allah assalamu alaikum rahmatullah barka da shigowa kada ga murya to ina ga tsallake kaza mu kenan assalamu alaikum rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullah barka da shigowa wa alaikum salam naji kamar mutum biyu ke magana ku wa alaikum salam wa rahmatullah ko magana ta cike dawa ita ce arma suna cikin rudo network garanta me kake tafi da shi akwai salam alaikum to ina jin karama akwai wani ban Allah malam ya turo da sakon shi na'am sunansa Alhaji Zakariya Hari Usman na'am mutumin Gombe ne na'am yace malam Allah ya saka muku da alkhairi na'am ina kuma jinjina akan wannan aiki da aka dauko na'am yace Allah ya sa a gama shi lafiya amin amin yace lalle malam idan aka kammala wannan sauka to matuƙa babu shakka yan uwa waɗanda suka saurari wannan karatu za su zama malamai gaskiya ne yace to ina maka fatan alkhairi malam da fatan Allah ya sa a gama wannan aiki lafiya to alhamdulillah muna godiya ga shi Alhaji Zakariya Hari Usman Allah ya saka masa da alkhairi da shi da sauran jama'a duka kuma sauran yan uwa duka sun ji gaisuwa daga wurin shi daga garin Gombe ko daga Gombe to alhamdulillah to bari in ƙara gangarawa sannan saki dawowa assalamu alaikum rahmatullah barka da shigowa shek mala dawudi awun lafiya alhamdulillah dawa muke magana daga ina zakariya adamu bado kaita to barka da ya kaita Alhamdulillah lafiya galau mazauni Abuja to ya Abuja Alhamdulillah lafiya galau yan uwa na ta gaisuwa ana ta fatan alkhairi to yayi kana da tambaya to wallahi sai dai ka na'am assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam barka da shigowa da muke magana daga ina kuna tare da Alhaji Muhammad Addo daga birnin Yame Alhaji Muhammad Addo daga birnin Yama Jamhuriyar Nijar. Lalle yau yana tambayan ni
sai da ni bismillah ba mai kari gaskiya ne Alhaji kaga yanzu ka bugu a nasara na ta bugu yada 50 amma bugu na dan nabi na samu yau bugun ka na biyu ne wannan nabi na sai ga Allah sa na fada cikin allura cikin ruwa ko gaskiya ne Alhaji Addo to mallan san da kokari to alhamdulillah Alhaji Addo da kokari a harkoki to alhamdulillah Allah shi kara nasara Alhaji Addo amin Allah ya sa mu hana duka yan uwa kowa shi un hana da abin da an kai amin kuma a gaida yan uwa dake yayi muna gaishe su masha duka ana hada gaida ga kuma Mallam Salihu arama yana jinka assalamu alaikum rahmatullah arama ci gaba wani ban Allah sunan shi Aminu Abdulrahman na'am yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mallam muna jin kokarin da ake wani yayi ku sai to bari mun salama wa alaikum assalam barka da shigowa yawa barka da yawa dawa muke magana daga ina muna magana da Nasir Lawan Gwangwan Nasir Lawan Gwangwan ina kenan ka tsina kenan na'am Rogo local government Kano state to barka da shigowa yawa anin laja alhamdulillah ka saurari tafsiri an saurara alhamdulillah muna kan saurara kullun to alhamdulillah akwai tambaya akwai mallan tambaya da nake son nayi to bismillah na take yawa bismillah ayata take cewa ya ayyuhal ladina amanu anti tayyibati ma kasabtum mimma akhrajna lakum min al-ard minhu tunfiqun wa lastum bi'akhizihi illa an tughmidu fi walamu anna Allah ghaniyyun hamid idan sai lokacin da kabota lokacin mu yayi yayi rawa rawa haka wanda aka yi recording yazo he kuma ba mu ji ta daidai ba idan muke san gaskiya yawa to aya abinda tace ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani anfiqu min tayyibati ma kasabtum ku ciyar da abinda yake kyakkyawa abinda kuka samu aka ce ma kasabtum daidai yake da ma hasaltum abinda kuka samu ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar aikin gwamnati ko kila gadi mutun ke yi duddai wani abu da mutun ya samu ko wace sana'a mutun ke yi cikin abinda ka samu dinnan to ya zama ka taimaki wasu to sai aka dawo kan kuma harkan noma wa mimma akhrajna lakum min al-ard kuma ku ciyar daga abin da muka fidda muku daga cikin ƙasa kenan duk wani abu da aka noma to za ku ciyar daga gare shi kamar yadda mun karanta in ka koma kan aye malamai sun yi takhasisi na abubuwa da yawa da ba su da zakka amma na san can duk kun ji shi muna so mu kai kan abin da kai tambaya ne sai ya ce wala tayammamul khabisa minhu tunfiqun kada ku nufaci mummunan abu ku ce za ku ciyar daga wannan mummunan abu kenan ka bada abin da kai ma kana da buƙatar shi wanda in mummunan abu ne walastum bi akhizihi ku kan kuma za ku anshi wannan abun ba illa an tugme dofi face sai kuna rumtsa ido wato abu ne wanda kuma ba za ku anshe shi cikin dadin rai ba inda za a ba ku shi to sai aka ce wa alamu ku yi sani annallaha ganiyun Allah ya wadatu gaba da mummunan abu in dai mummuna zaka bada to karka bada yafe masa sauki haminin kuma shine abun godiya to amin akwai sauran wata tambaya ko ita kenan ita ce nan mallan har saka da to alhamdulillah to alhamdulillah Allah shi kara nasara ya kara taimako har saka da to masha Allah to amin shukran jazilan arama ko za dan yi tsokaci ga jama'a mallam na'am da dama jama'a wasu suna ganin kamar in sun kira ko dauka ke ba ai to ba su san ba kuma dumbin kira ne ke zuwa ya hadu ba a samu wani matashin ba ta shigowa gaskiya ne to da dama jama'a suna ganin kamar to abun ai sanannen abu ne tunda zaka ji wani ya kira ya ce ya dade yana kira wani ya ce tun radda aka fara kiran nan aka fara shiri yake sauraro bai taba katari ba saboda haka kawai in mutun ya dage dai bi iznillahi ta'ala zai samu wa alaikum assalam barka da shigowa
saboda haka naci ne akwai wanda tunda ma ake shirin yake kira kuma bai taba samu ba, wani kuma sai ya fara kira cikin karamin lokaci inda rabo kaga ya samu abu ne na al'umma da yawa. Sai ya hakuri, wannan shike nuna shirin ya karbu ga al'umma. Yawwa, shiri ya ansu a al'ummar duniya, tunda in ana yi al'umma ne bila adadin Allah kawai san iya iyakarsu. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa. Wannan ba mu tare da shi har mai gaba. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina? Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam. Sheikh, barka da yau. Barka da kokari, da wa muke magana daga ina? Suleiman Shu'aib daga garin Kano. To barka da kokari ma Suleiman Shu'aibu. Kokari ya sa ramma. Alhamdulillah, lafiya kalau, ga sunan suna sauraron ka. Gaida mana su. To alhamdulillah. Ya Sheikh. Na'am. Na dan ji karatu ne sai dai. Na'am. Da yake da to yana sassayawa. Kwarici kuma za a iya tunawa. Na'am. Na so ne tambaya guda biyu, Allah bai kaddara ba. Na'am. Network ya hana ni. Na'am. To na'am, ba da dama zan iya komawa dai ne guda daya. Eh, to lafiya lau, an baka dama, sannan an baka dama. Te shikenan. Akwai wasu tambayoyi da kai a kwanaki. Na'am. Na'am. Ka gyara tsayawa, network ɗinka yana rawa. Yanzu ba? Yawwa, yanzu muna jin ka. Yawwa, nace akwai wasu tambayoyi da kai kwanaki? Na'am. Ci gaba, muna jin ka mu. Wa alaikum assalam. Barka da shigowa. Lafiya kalau, ya kokari? Alhamdulillah, da wa muke magana daga ina? Abdulsalam Umar daga ina? Daga Macina, jihar Yobe ce? Jihar Yobe. Eh, to barka da shigowa. To alhamdulillah abu yayi. Tunda yau gashi Allah ya sa an samu, baka ga wasu su ma ba sa jin daɗi ba in ba su samu ba, to mun san duk abu ne na kauna shirin, kowa zai so ya ga ya samu, kuma in aka yi tayya hankali insha Allah kowane bangare su ma za su samu. Wallahi fara mu. To ka saurari karatu yau ko na tayo ga ya baka matsala? Wallahi malam, muna saurara kullum, wallahi muna saurara, mun saurari karatu wallahi sosai ma, kuma sosai ma. To alhamdulillah. Akwai wata tambaya daga gare ka ko cikin sumunnukan da suka wuce tunda sai yau kuka samu kira, ko ba ku da tambaya? Fatan alkhairi ne. Ana koyi. Eh, fatan alkhairi ne, ba ku da tambaya ko? Yau. To alhamdulillah, to Allah ya sa albarka. Amin. To har ma barin ƙara dawowa wurin ka. Akwai wani ba Allah. Na'am. Sunan shi Hassan Salisu, mutumin Funtuwa ne. Na'am. Karamar hukumar Funtuwa nan jihar Katsina kenan. Na'am. Yace malam, muna godiya Allah ya saka da alkhairi, muna jin tsagarama da ake yau da kullum. Gaskiya ne. To alhamdulillah. Ya sunan shi kace? Sunan shi Salisu. To muna mashi fatan alkhairi, mu ma Allah shi kara nasara, Allah kuma ya kara taimako. Amin da alqur'ani. To bari mu taimaka kan waɗanda suke kan layi.
Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da shigowa. Muna jin ka daga. Gashi nan profile ɗinka kamar ka rubuta Abubakar Bello. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina? Kana magana da Abubakar Sadiq bin Bello Dimbi Dutse ga local government Kaduna State a Nigeria. Kaduna State, to barka da kokari sannu da shigowa. Barkan mu da wannan lokaci ya kokari ya ayyuka. Alhamdulillah, ka saurari tafsiri da kyau. Ko ne to ga ya ba ku tutsu? To gaskiya wannan tafsiri ba saboda yanayin network. Saboda yanayin network. To na baya ku kun saurara wasu? Ai duka kowanne da an gama muna bibiye, kowanne muna ji insha Allah mala. Gaskiya ne, yau shine kiran ka na farko kai ma da ka taba samu ko? Gaskiya tunda ake shirin nan, yau ne shiri na shiga ta ta farko shi wannan kira a wannan waje insha Allah. To alhamdulillah, to an baka dama tambaya tun daga wa'azin da aka yi na farko na Fatiha har zuwa wannan wurin, idan akwai wata tambaya daga gare ka kai. Na'am. Eh, in kuma ka kira kai fatan alkhairi ne, to to alhamdulillah yayi kyau. Eh, bayan haka akwai tambayoyi da muka tara da yawa, to mai lokaci ya kure zan yi tambaya daya tal. Yawa, to kai daya tal sab ah. Ina cewa duk tambayoyin da gare ka ashe ma minti ɗaya rage mana. To tunda ɗaya zaka yi tal yi ta cikin minti ɗaya baka amsa, ashe 9:59 saura minti ɗaya. Aha, yi ta baka amsa cikin ƙaramin lokaci insha Allah. Tambayar mu tana can a baya, can idan baya, can idan farko. To ya tace. Wanda magana can da aka yi Annabi Musa da Fir'auna. Faɗi da Hausa yi muka ai. Yawo magana da aka yi ta yuzabbihuna abnaahum wa yastahyuna nisaahum. Eh. To wannan wasu malamai suna fassarawa da yana wulakanta mata, to wai menene bambanci shi da wancan wanda yake na suratul Qasas inda Annabi Musa ya shayar da matan na ruwa? Faja'atuhu idha wa matamshi ala istihya'in. Eh, to menene bambancin waccan istihya'i da wannan kuma? Yawwa, ka san da muka zo inna Allah la yastahyi, abinda yanzu ya kamace ka sauraron inna Allah la yastahyi da muka zo kan su munin. Kareku. To mun yi tsagar rama kan magana akwai bambanci tsakanin jin kunya da kuma wancan da aka ce wato barin mata. Can yi zabbihuna abnaahum, yana yanka ƴaƴa maza. Wa yastahyuna nisaahum, kuma yana kyale matan. Idan ka je zaka ga mun yi tsagar rama wurin ka saurari inna Allah la yastahyi, mun yi bayani kan bambancin wancan fi'ilin da kuma wannan fi'ilin. Ka sauke na inna Allah la yastahyi sai ka saurare shi insha Allah. Mun yi tsagar rama, gashi ma lokaci ya mana halin sa, mun kara minti daya. Muna maka fatan alkhairi, wassalamu alaikum.